kariya na wannan coronavirus. Shin ka gamsu da shawarwari da malamai, gwamnati, masana, likitoci suka bayar dangane da kare kai wannan larura? Assalamu alaikum. Wurin kuwa na gamsu da shawarwari da suka bamu da sauransu, saboda kariya ne, kuma sun bamu shawara cewa mu kare kanmu. Ya yi gida rigakafi ko magani mai gyara Ba ta dakatar da zaben ƙananan hukumomi da zai ranar Asabar nan mai zuwa. Shin ka gamsu da matakin da aka ɗauka da dalilan da ta bayar na ɗage wannan zaɓe? Kwarai da gaske na gamsu da wannan mataki da gwamnati Cross River ta ɗauka. Babu ma kaman gwamnan Senator Professor Ben Ayabi. In ba mu cikin ƙoshin lafiya ya za mu yi zaɓe. Ba inda za a ce an yi zaɓe cikin rashin ƙoshin lafiya. Kuma dalilin da ya sa aka ɗaga wannan zaɓe saboda maganan taka-tsantsan da kiyayewa game da maganan coronavirus shine ummul aba'isan da ya sa aka ɗaga zaɓen. Sai dai za mu yi fatan hakan ya zama mana alkhairi da dukkanmu gabaki ɗaya da muke jihar Cross da Najeriya. Kariya na wannan coronavirus. Shin ka gamsu da shawarwari da malamai, gwamnati, masana, likitoci suka bayar dangane da kare kai wannan larura? Assalamu alaikum. Wurin kuwa na gamsu da shawarwari da suka bamu da sauransu, saboda kariya ne, kuma sun bamu shawara cewa mu kare kanmu. Ya yi gida rigakafi ko magani mai gyara